Baba ya ne? Ya kai? Normal wallahi wai me kake nan ne? Ya aka tukunna. Kai dai me kake yi? Ba abin da nake yi, ko na abu ne? Akwai abu mana. Ka manta ya bada mutum ne? Okay, shi za ka so kekke ne. Mana. Kuma wallahi shegen ne. To me yake baba? Kawai zuwa zamu ka mika. Da waye? Da kai mana. Ai ga da matsala, ya ga ni yanzu kai. Akwai chicks. Ba da Allah. Kai mana. Mu karasa. Lalle zai karasa. Sai na zama gwagwani. Mu bin kawai. Ka shiga. Ka bari an shiga. Kai kana da matsala ka shiga ka kai mata. Ba budurarka bace? Ni to ai surprise nake so in yi kai kana da damuwa wallahi. Surprise. Idan ka je kana ba ta ai zan ji ihu ba. Sannan ni sai in shigo. Shege roman. Mana. Amma kana cinye ki. Kaga ba a cire wannan kudin. Kyale ta wannan tirke din kai ka raina ta. Ai shegen na da mu ku da. Wallahi aka sai a cire tambarin kudin ake. Kana da damuwa wallahi. Shikenan. Na kai mata. Ina zuwa. Kawace ya bada in naki ne? Wallahi ina yi. Ai ga ina za mu na celebrate din shi ne? Ina ga kuwa gida za a yi ko? A'a, ba dai a gida kuma ni da zan gayyato mutane da yawa mata maza da zan gayyato su sai kice mana a gida za a yi a'a. Wallahi. An fara kawo gift ne? An fara kawo gift ko? Ai for the level. Wallahi. Wa kawo miki? Wallahi aboki ne wani. Aboki? Tun dare a'a. Ba Nura ne ya kawo miki ba? Ba Nura bane. Jiran shi mai nake gan ko me zai kawo? Don kifa man Allah. Wallahi. Tun da dai abokanai za su iya kawo wannan wata shi Nura mota zai kawo miki. Ya ka da kek din. Wallahi Allah ne shawara daya. Cinye kek din nan kawai. Ban gane mutum yake. To hanya ba kyau. Amma ba kyau. Alkura akwai kura. Hadda kura ma? Da shi da sawa ke